Jinjinar ban girma Maria da Masari kun yi aikin inganta lafiya mun ci gaba ko plus ko gwamna Masari to lafiya ko kiyaye ka sa Allah wani abu da jini yanzu to alhamdulillah Hajjia Maria wala usulunci yanzu muna da wani tsari wanda ta sa wasu na doki wato tallafi da ta bayar na gida gida wa mata zalla wanda za ta tallafa musu da kayan masarufi sannan kuma ta ba su kuɗi su ja gari su tallafa ko su ayyukan Maria bana wasu ba su tsaya a nan kadai ba akwai wani program wanda ta sa musu na saving one million lives shiri ne na tseratar da rayukan mutane miliyan ɗaya a jihar Katsina shin wai ita wannan Maria bana wasu shugaban kasa ce ta mata dan naji ayyukan da take yayyawa ne amina commissioner ce ta lafiya ta jihar Katsina kuma tana yin wayannan ayyuka ne a ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Musaji kuma sai irin goje da rayuwar wayannan shugabanni na garin Allah ya ba mu sai ne hatan Allah ya kawo ranar da za mu zabe mu kwanmu da kwarkwatun dan mu samu wannan jami'a jami'a ta APC kuma adalci wa alaikum salam Assalamu alaikum. Alaikum lafiya. Lafiya kalau. Ya rana. Lafiya kalau. Ya iyali. Alhamdulillah. Ya abokan kullum zai soka. Kuma dai. Akan tsarin da Maria Bala Usman take yi. Mai suna Dotudu. Take taimakon mata zalla gida gida. Ta ba da jari da sana'o'i ga mata. To alhamdulillah. Yanzu maganar da ka zo ka ita muna yi kenan da iyali na abin da take ga mu kenan. Hajiya Maria Bala Usman ta zo da wannan tsari na taimakon mata. Mun gode da wannan abin da ta zuma shi. Ba ta ga bai kamata ka sa abu ba. Amma kai daga nan da fakan da kamar kanan da muke yanzu daga nan. Insha Allah. Tana gaban talatalo mun fatattaki yan ba ni na iya da hakilo inda mu je gwamna masari baba ka fi su salo mu da gaske muke zo ka kora duk mai gaba wannan sako ne da karkashin ofishin Maria Bala Usman commissioner lafiya ta jihar Katsina mun yarda da ku mun zamo zakaran gwajin dafi dan ka